Jarumar Kannywood Amina Amal ta maka fitacciyar jarumar Hadiza Gabon a gaban kuliyarta Sabo, tana mai neman ta biya ta diyyar Naira miliyan 50 bisa zargin cin zarafin da ta yi. Wannan bayani yana kunshe ne a cikin takardar ƙara wacce wasu lauyoyin kare haƙƙin bil'adama guda 15 suka shigar a babban kotun tarayya da ke Kano a madadin ita Amal ɗin. Lauyoyin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin babban lauya mai lamba ta ɗaya wato SAN Malam Aliyu Umar, wanda shi ne yake jagorantar shari'ar da gwamnatin tarayya ke gudanarwa akan tsohon babban jojin ƙasa Mr. Walter Onnoghen, sun kuma nemi kotun da ta haramta wa Gabon sake lakaɗawa da kuma takurawa ko yin wani matsin lamba ga Amal a nan gaba. Sannan kuma suka sa kotun da ta ɗauki mataki kan Hadiza bisa ƙwace mata waya da ta yi da kuma yadda ta shiga cikin wayarta tana tono sirrikan ciki da ke yaɗawa har tsawon kimanin awanni 48, wanda a cewar Amal ɗin da lauyoyinta hakan ya saba wa dokokin Najeriya. A cewarsu, wannan umarni da Amal ke nema kotu ta tilastawa yin aiki da ita har da 'yan barandan Hadiza Gabon. Bugu da ƙari, ta kuma nemi Gabon da ta rubuta takardar neman afuwa a rubuce da yarinyar bisa abin da ta aikata wanda ya saba wa haƙƙinta a matsayinta na bil'adama.